koka in mun tuno ta asar makiya tuwa bari samba. One Family Production. Tuwa bari samba. An farmake ma an zub da jini za mu koka in mun tuno da asar makiya tuwa Disamba. An farmake ma an zub da jini za mu koka in mun tuno da asar makiya tuwa Disamba. An farmake ma an zub da jini za mu koka in mun tuno da asar makiya tuwa Disamba. a tunawa al'umma dangane da bakin zalunci da kuma kisan gilla da aka yi na wakiyar Zaria wadda aka yi ta a shekarar 2015 a garin Zaria, wadda a lokacin gwamnatin Buhari la'anatullahi alaihi aka gabatar da wannan kisan kai. To wannan kamar da kuke gani jama'a ne na garin Kazaure suka fito domin sake tunatarwa al'umma cewa suna sannafa kuma ba za su manta ba da irin ta'addancin da aka gabatar a garin Zaria ranar 12 ga watan Disamba na shekarar 2015. Ci gaba da kasancewa da mu domin gane da za ci gaba da wakana insha Allah. Jinin da ba wani haiki an ka zubira, an farmake ma an zubira jini za mu koka in mun tuno ta asar makiya tuwa bari samba. Ya wasu dafa muna ta'aziyya na masa'ib da ya faru dai a wannan rana, na harin da an ka kai kan magiya ta aka hanyar Husainiya gidan Maulana. Ya ahli baiti mun jajanta a gare ku ahalin gidan Nabi manzona, na kisan da an kayo wanda ya zam a dalilin haka yan uwanmu dubbai ranar sun shahada. Labbai ka sidi bayar mutuwa mun ka miƙa gare ka duk wuya duk tsanani. Hakan mu dai sabati ya zamo lokacin mu har dukiyar mu sannan da jini. Mu ba da su mu yi tabbatuwa bisa turba na kiran kasiri sharfuddini. Mu zamo kamar shahidai mu dake kar mu zame an zalimai idan suka nufo ba saranda. An farmake ma an zubi da jini za mu koka in mun tuno ta asar makiya tuwa bari samba. Amma ma hadimati wa ita a yau za ku zo duhu ya yaya idaniya tana zubar waye an kyala yara an kwace yaya. Assalamu alaika ya ghawfal mustaghithi, assalamu alaika ya imam al-masihi, assalamu alaika ya adil al-khair, adrikina ya sahib az-zaman. Farar gwamnatin Buhari ga al'ummar da allabe ne, zazzabar gwamnatin Buhari akan mutu ya yi ban mutane. Ga tobarar gwamnatin Buhari ga al'ummar da allabe ne, zazzabar gwamnatin Buhari akan mutu ya yi ban mutane. Kuna kiran kawai ya matini musalliyan alan nabil amini wa ahli baitihi madan zamani ilal imami tayyibin zamani. Ga tobarar gwamnatin Buhari ga al'ummar da allabe ne, zazzabar gwamnatin Buhari akan mutu ya yi ban mutane. a masu sauraro da kallon mu kamar da kuke gani yanzu haka wannan muzahara da ake yi ta iso filin rufewa
wato kofar fada mai martaba sarkin Kazaure, inda za a gabatar da jawabin rufewa ta kaitacce sakamakon yanayi na lokaci, kuma a rufe sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin. Ci gaba da kasancewa da mu. Ga al'ummar da Allah ne masassabar gwamnatin Buhari akan mato yayi ban mutsaini ga shehu ya gobo mu mika jaje na yan uwan mu wanda tun ka turje a kakkashe dukan tun ka darje yukallibu na sa'atil jinane ka tobarar gwamnatin Buhari ga al'ummar da Allah ne masassabar gwamnatin Buhari akan mato yayi ban mutsaini abbal mai kuna kita banza kai mu layira muna da izza ni da rayuka mu kai bananza mu kare daddaki sharbati ne ka tobarar gwamnatin Buhari ga al'ummar da Allah ne masassabar gwamnatin Buhari akan mato yayi ban mutsaini a addini na musulunci gashi itaciyar ta tun da ta yi yaushi farjinan mu za ta sa ya tashi idan hakan aka yi wa wata ne ka tobarar gwamnatin Buhari ga al'ummar da Allah ne masassabar gwamnatin Buhari akan mato yayi ban mutsaini hanya ta anbiya da mursalina sunnar ibadalla ya salihina da autiya zuwa mujaddidina da godiyo da mutawi khumaini ga tobarar gwamnatin Buhari ga al'ummar da Allah ne masassabar gwamnatin Buhari akan mato yayi ban mutsaini da buntuwa kwatar kwaci mutali da galgarin da yumfa ya ci zali lakure a dera fili da shaye farwa ɗaliban Khomeini ga tobarar gwamnatin Buhari ga al'ummar da Allah ne masassabar gwamnatin Buhari akan mato yayi ban mutsaini imam ya kira maza da mata ya ce maza mu daina raina mata gwagwarmaya muke maza da mata a karkaci imamu jarfadi ne ga tobarar gwamnatin Buhari ga al'ummar da Allah ne masassabar gwamnatin Buhari akan mato yayi ban mutsaini zubar jini na muminai bala'i game zubar da ciko na sayi da wurwure lawa zai jazayi suna zub da jini ne suna kisan kai a nan gyalle su wanda har ta kai ga tun abin yana kan yan uwa yana kan harisawa ya dawo kan yan uwa ga baki ɗayansu kan yan Abul Fadl Abbas har ta kai ga wato annashi al'amari ya kai ga jagoran harka Maulana Zazzaki Habibullah kuma kusan yadda suka kutsa gidan malam wanda kafin nan sun kashe yan uwa da daman gaske sun kunna wasu wuta shi kansa gidan an sa abu mai fashewa an fasa wato gate din shiga gidan kuma aka kunna gidan wuta har ta kai ga wato ainihin sun kai ga jagora wanda kuma yadda suka yi jagora an ba su yi masa domin ya rayu ba to amma al'amari na Allah subhanahu ta'ala sai kasance Allah ta'ala bai yarda da su abin da suke nufi ba ya zamto cewa ya rayar da jagora kuma sannan ba su iya kashe dukkanin yan uwa ba sun dai iya shahadantar da wasu akalla wajiyar 12 ga watan Disamba ana lissafin akwai yan uwa tsakanin wanda aka kashe da waɗanda suka bata kimanin 3,000 to amma dai Allah subhanahu wataala tunda shine mai al'amari kuma shine wanda yake ainihin buwayi sai zama wato ainihin abin da suka yi nufi dinnan Allah ta'ala ya kunyata su
a yau shekara 9 cif a harka tana nan daram, jagoran harka yana nan da ransa, kuma alhamdulillah masha Allah gwargwadon hali da lafiyarsa, wanda a kullum muke addu'a Allah ubangiji illa iyaka wannan wani abu ne da zai kasance har abada ba za a manta ba. Tarihi ba zai manta abin da wato gwamnatin Buhari ta yi da goyon bayan musamman wasu daga cikin musulmi, sannan kuma wata magargashiya da Amurka da Isra'ila da Saudi Arabia da sauran munafukai cikin al'ummar musulmi su ne suka tsara wannan, kuma aka aiwatar, aka yi amfani da shi Buhari dan ta'adda, wanda ayo an waye gari Buhari baya mulkin Najeriya, kuma an waye gari sakamakon nan da ya zubar, yau Buhari ya zama abin kyama a ƙasar nan. Yau ko sunan Buhari aka faɗa to ana tuna shi a matsayin wani mugun azzalimi mara tausayi, wanda da mu yan uwa mu muke ji a jikin mu, amma kuma yanzu gabaki da ya kasance al'umma wannan ƙasa din sun san wane ne Buhari. So alhamdulillah da ya kasance Allah ta'ala ya tabbatar da wanzuwar ita harka zuwa ga wannan lokaci, da kuma wanzuwar su Said Hafizahullah, da kuma wanzuwar yan uwa har yanzu ana nan ana harka, kai ka ce ba a yi wannan waƙiya ba, in banda dan abin da ba a rasa ba na jarabawoyi. Ba za mu ce na ita wannan waƙiya da aka aukar ba ta taba harka ba, lalle kam akwai jigajigai daga cikin yan uwa da kuma almajirai na su Said Hafizahullah, wanda aka fara wannan harka da su kusan shekaru 40 da suka wuce, wanda a yau din nan babu su. Akwai irin su wato ainihin Sheikh Muhammad Mahmud Turi, akwai irin su Malam Muktar Sahabi, akwai irin su Alkanawi, wanda a yau din nan ba mu tare da su, amma kuma duk da haka ita harka dai bata tsaya ba. Shi yasa ba za mu ce ba a taba mu ba, lalle an taba mu, kuma ko da a wannan gari din an taba yan uwa waɗanda suke jajirtattu, waɗanda suke masu kokari. Akwai irin su Shahid Alai Shafiu, akwai su Shahid Malam Muhammad Kabir, akwai su Shahid Alhaji Aminu Mai Gari, akwai su Shahid Malam Lawal Mai Farin Shago, akwai Shahid Murtala Tambari, da kuma ƴaƴanmu wanda su ma abin ya shafe su, daga cikin gidan Alhaji Shafiu da kuma gidan Alhaji Aminu da kuma gidan shi ma Allah kenan. Allah ubangiji ya karbi shahadar su, dukkanin yan uwan da aka rasa sakamakon wannan waje, Allah ubangiji ya karbi shahadar su, mu kuma Allah ubangiji ya tabbatar da imaninmu da dakiya. Allah ubangiji kuma ya cika jagora a burinsa na tabbatuwar wannan addini din, ba ma a wannan ƙasa ba, duniya baki ɗaya. Da wannan muke rufe wannan jawabi da la'anta ga waɗanda wato ainihin suke makiya addinin musulunci, makiya gidan manzon Allah, kuma waɗanda suka aukar da wannan waƙiya. Allah ubangiji ya ninninka musu la'ana. Allah ubangiji mu kuma ya tabbatar da imanin mu. Allah ya karbi shahadar shahidan mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allah wannan shine kamu karshen wannan jawabin rufewa da malam ya gabatar. Muna wa Allah ta'ala godiya, da fatan kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ma salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wa ali Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا عليك توكلنا واليك عنونا. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله ان شاء الله. alhamdulillah masu sauraro, kamar yadda kuke gani an kammala jawabin rufewa kenan a wannan muhalli. Bayan zagayawa na ita wannan muzahara an kammala jawabi, kuma yanzu an yi addu'a, an sallama jama'a, sai kuma an jima inda za a saka jawabin sai Ibrahim Zakzaki ya tazawalla dangane da ita wannan waƙiya din a wannan muhalli da aka rufe wannan muzahara. Insha Allah an jima, insha Allah za a saka jawabin. Idan dama ta bamu, insha Allah za mu zo muku koda daga ɗane daga cikin jawaban nasa. Kasance da mu domin gani yadda za ta kasance insha Allah. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. hadimati wa ita a yaushe za ku zo duhu ya yaye idaniya tana zubar waye an kyale yara an kwace